Shirin mahangar siyasa. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na mahangar siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan harkar mulki da kuma siyasan bai daya. A wannan mako Allah cikin ikonsa ya haɗa mu da ɗaya daga cikin jigajigai na wannan jiha ko kuma masu ruwa da tsaki kan jagorancin mulki a jihar Kaduna, wato Murtala, da za mu tattauna da shi kuma zai ba mu cikakken sunansa in Allah ya yarda. Barka da zasa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu dai. Ko za mu ji takaitaccen tarihin? To dai mutumin Kaciya ne. Bayan an haife ni na tashi na kai munzalin shiga makaranta, na yi makarantun firamare na a LA Primary School to Kaciya. Bayan na gama na tafi Government College Kaduna. Daga nan na shekara 2 na koma kuma Government Secondary School Kaciya, can na kammala karatun sakandare na. Daga nan na samu admission zuwa School of Basic Studies a nan Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Daga nan na gama, bayan na gama karatu na digiri na, sai na tafi na bautan ƙasa a jihar Bendel. Bayan na gama bautan ƙasa na koma kuma Jami'an Bayero na karanta babban diploma da PGDM, na kuma sake yin babban digiri wato Masters in Business Administration. To bayan na kammala nan ne kuma sai na koma La'iko, daga can na fara aiki da bankin Zenith Bank. To daga nan muka zo Kaduna, Kano muka bude branch. To ina Zenith Bank tun daga 1994 har zuwa 2015. Bayan lokacin gwamnati Malam Nasiru ta zo, to a cikin bayan nan shekarar 2015 mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad Al-Rufa'i ya janyo ni na zo a matsayin mai bashi shawara akan harkokin tattalin arzikin ƙasa. 2015 kenan. Yes, 2015. To a nan din na shekara 2 zuwa 2017 aka maida ni babban sakatare, wato permanent secretary a ma'aikatan ayyuka da gidaje, wato Ministry of Works, Housing and Transport. Nan ma bayan shekara 2 an gama zaben 2019 aka sake kuma maida ni zuwa permanent secretary na ma'aikatan kuɗi. To nan ma na shekara 2. Bayan na shekara 2 kuma aka maida ni Office of the Head of Service, permanent secretary PSO. To daga nan shi na jin ko na kai wata 8 ne, bai shekara ba dai, aka sake kuma maida ni executive chairman na Fiscal Responsibility Commission. To nan ma na je na yi 'yan watanni 5-6. Malam mai girma gwamna kuma ya sake ce in dawo Government House a matsayin mai bashi shawara a matsayin tattalin arzikin ƙasa. To nan ne nake a yanzu. Bisa ga lura asalinka ba ɗan siyasa ba ne, amma ya aka yi ka samu kanka a cikin harkokin siyasa kuma an tsunduma? To wato shi al'amarin rayuwa ba wanda zai ce ba ɗan siyasa ba ne ba. Indai ka kasance kana da lafiya kuma ka san abin da ke faruwa a duniya, dole ne ko menene sana'anka ya kasance ka sa ido, kana da interest akan me ke faruwa akan harkokin shugabanci. To a matsayina na dan jihar Kaduna ina aiki a banki tun lokacin a Abuja. To ana harkokin shugabanci muna ta dai lamentation, wato muna ta benene, how will I put it, ba ko zargi ba, muna ta dai koke-koke akan cewa muna yawo a jihohi da yawa a ƙasar nan. Kowane jiha kace za ka ga ayyukan ci gaba da ake yi ko ta ko'ina. Mu a nan lokacin Kaduna in ka zo shulu kake ji. In fact daga baya muna Abuja
siyasan da aka zo daidai 2014 muna ta shawarwari dai a Abuja, muka ce gaskiya da yadda za a yi ya kamata mu nema kanmu mafita a jihar Kaduna, saboda muna da mutanen da suna da zone, suna da capacity din da za su zo a mu samu ci gaba, saboda mun ci baya sosai. Ka je Kano ka ga ana ta ayyuka ko ina na ci gaban ƙasa, ka je wasu jihohin, amma mun zo Kaduna lokacin nan aikin bankin ma an maido ni Kaduna, ina yawo sai ka ga cewa babu, za ka je ko ina ka ga ana irin su gyaran hanyoyi dinnan da su ayyuka da na ci gaban ƙasa generally, sai ka ga babu. Mu kaman ba ƙasan muke ba, so wannan kishin muka ce to lalle ya kamata mu nemi wanda zai zo mu ma barin mu baya da aka yi mu kokari mu ga cewa za mu yi catching up. Daga nan ne muka samu malam, muka roƙe shi gaskiya din, ko ni ina daga cikin wanda muka same shi muka roƙe shi cewa don Allah malam, jihar mu gaskiya tana cikin wani hali, ya kamata a ce mu zo mu ceci jihar mu, saboda ko ina suna samun ci gaba, mu kuwa abun gata nan dai sai haƙuri. Bai da ma ra'ayi gaskiya, ka ce to ai kishin kenan, saboda ko ina daga gidan wani agari gidanka ko gaskiya ne. So za ka je wasu wurare ka ga abubuwan ayyukan ci gaba ana ta yi, mu Kaduna ba dai sosai ba, shiru kake ji. So daga nan ne shi ya take picking interest, aka zo bayan an yi maja na jam'iyya din nan duk su suka yi, muka ce to mu dai mun yi convince shi ya zo ya ɗauka mana ainihin issue din shugabancin jihar Kaduna. Allah cikin ikonsa bayan an yi primaries ya samu nasara, kuma aka tallata jam'iyyar, saboda kowa ya san Malam Nasiru ba wai ayyukan da ya a baya, ya yi minista Abuja, ya yi shugaban BPE, to kowa ya sani duk aikin da ka ba Malam Nasiru to ka tabbata za ka samu biyan bukata, saboda jajirtacce ne. Cikin ikon Allah mutane sun san abubuwan da ya yi a baya, aka zaɓe shi, ya samu ƙuri'u, muka samu nasara. To da yadda aka yi, kamar yadda nake faɗa maka, ne ma'aikacin banki ne for shekara 22. Ina daidai aiki na ba ne matsala. To tun da dai muka samu jajirtaccen shugaba ya zo, sai ga shi kuma ya ce in zo in taya shi nema a aikin da ni. To kaga dole ne inda kana da kishin jihanka, ya kamata a ce ka zo kai maka kawo naka gudunmuwa. To inda aka yi kenan na samu kaina cikin harkar gwamnati. To da haka ma mutane ko kuma su 'yan siyasan na zargin shi mai girma gwamna da cewa ya jawo waɗanda asali ba haifaffun siyasa ba ne, sun yi haye ne suka zagaye shi, shi yasa harkokin siyasan ma wato suka dinga komawa baya a jihar Kaduna, musamman an lura da kore-kore da ake ta fama da shi ta wurare daban-daban, da kuma koke-koken karancin albashi, wanda wasu za mu iya kiransu da 'yan adawa sun yi irin wannan tsokaci a kan wannan ɗin. To ai wato shi shugabanci, ko kuwa a cewa waɗanda suke ba 'yan siyasa ba ne sun shigo, ai shin menene amfanin shiga siyasa tukuna? Ni abinda na kudurta a zuciyana shi ne, yau zan shiga siyasa ne domin in kawo ci gaba a jihana, kuma yau shekara na 7. Wallahi ba zan faɗa maka malam, ina alfaharin dama da na samu aka yi wannan gwamnati da ni, saboda koya ne mun san cewa muna kafa tarihi din har yanzu muna kai, saboda duk wanda yake jihar Kaduna a shekarun baya, kai ko da shekara 3 ne ka fita daga Kaduna ka zo yanzu, mafi yawan mutane ba sa gane garin, saboda ayyukan ci gaba da aka samu. Ko ta ko ina kuma ba ma sai na kama maganan ilimi, ta kowane fanni. Ni mutumin Kace ne a misali, a shekarar 2015 kafin a yi zaɓe, daga banki na kan je in bi unguwa muka bi muna roƙon mutane. Ba zan manta ba, nake ce ma dattijai a unguwanni in mun ce musu, ni in dai Malam Nasiru El Rufai ne, wallahi na san ba zan yi kafara ba,
su kokari su ba zaɓe shi ba za su yi da sun sani ba. To kama a daidai wannan gaban da kake magana talakawa su ya kamata a ce sun mori wannan mulki na shi mai girma gwamna kuma su talakawan nan galibi su ne a kasuwan nan an bubbuge su gaba daya har yanzu ba a tada kasuwan da talaka zai mora ba. Kudin da aka sa na shaguna da za a kama talaka bai ma taba ganin sa ido ba, ballan tana ci zai rike shago wanda zai rika sai da kayan shi a ciki. Sannan ga kasuwannin nan a duk inda ka zaga a buge suke ba amma kammala ginawa ba. Ai ina bayani ne ka yanke ni kuma sai na kai ƙarshe. Magana ne na maganar ci gaban ƙasa. Ina fara maka da maganar garin Kaciya. In ka san garin Kaciya a shekarar 2015 ƙauye ne, amma zuwan gwamnatin nan kamar yadda na yi al'ummanmu alkawari cewa ba za su yi da sun sani ba. To kowa ka je garin Kaciya ka gani. Ai mutane suna ci ayyukan da ake a birane ne kaza. Ka je garin Kaciya ka gani. Hanyoyi sako kurɗi kilo 10 aka yi mana da magudanan ruwa, kuma gidajen da aka dan farfasa aka biya mutane mai ake cewa compensation, wanda kuma ya ishe su sun je sun samu canji a wurare. Gari da ya zama gari mai tsari. Yanzu za ka zo ka ga garinmu da daddare sola ne ga hanyoyi ko ina ba magana cin tuntube a hanya. Da an ba su tallafi? An ba su tallafi. To amma ina zuwa. Makarantu in ka je kawo primary school da na yi, ni na san irin gyaran da aka yi a yanzu. Duk wanda bai san LA2 a da zai je. LA2 ko LA1? LA2 na yi. LA1 din ma an yi aiki a yanzu haka an gina azuzuwa wajen 24. Dan kwangila ma ya aikin bai yi da kyau ba, an ce dole sai ya sake. Har yanzu ba a fara ba, abu da kwanon ya kware, sai yanzu ana kan ya koma ne ya gyara. Sababbin aji ne 24 saboda yawan jama'a ɗalibai da yawa ba su da irin aji ɗaya sai ka ga yara 150. So irin wannan su ƙara azuzuwan nan an ƙara infrastructure ne wanda ɗalibai za su samu ko ina ya tsakanci an samu azuzuwa wadatattu. Sai magana malamai da kai magana ɗazu. Malaman makarantu an ce mun yi kora. Ba mun kori malamai ne ba, mun kori rubabbun malamai. Yes, saboda ba wai malami ba kowane ne za ka ce mishi malami ya zo ya koyar ba. Idan ba ka da ilimi ba za ka iya koyar da ɗalibi wani abu ba. So a da gwamnatocin baya abu ne an sa siyasa a ciki, yan barandan siyasa ko yan uwa kawai ko wane ne ko mutum baya da takarda kwali mai inganci sai a tura shi a ce je koyar. Don ko baka da ilimi ya za a ka koya ma yara karatu. Ba zai ba. To amma ranka dade a wannan gaba an kori malaman. Akan malaman ne zan iyale ka kammala. An kori malaman. A cikin waɗanda aka kora wanda sun yi shekara 15 wasu sun yi shekara 16 an kore su, an kuma sake zuwa aka ɗauke su a matsayin sabbin malamai, wato duk aikin da suka yi na baya ya tafi kenan an ruguje shi, kuma suna cikin malamai yanzu da aka dauka a matsayin sabbi. Well, shi ya aka yi koren tukuta, ai an yi jarabawa ne. Jarabawa ne aka yi na ɗalibai 'yan aji 4 na primary school. Sai kaga script din a lokacin. In dai aka ce malamin makaranta bai iya amsa tambayoyin ɗalibai 'yan aji 4 ba, to me yake koyarwa a makarantar? To kaga dole za a fitar da yara ne gurbatattu. Idan ko ba ka samu ilimi ingantacce a foundation level ba, to fa duk wahalar da za ka yi a baya, in dai foundation din baya da kwari, shikenan ba ginshiki mai kyau. Yawa mu din mun kawo yadda muka kawo ne saboda mahimmanci koko quality koko ingancin karatu na boko na makarantunmu a lokacin. Ni da kake gani mahaifina ya rasu ba a sa ban shiga primary school ba, amma daga nan ƙauyen saboda azuzu a makarantun suna da inganci da malamai masu ingantattu, muka yi karatunmu muka samu ka ci jarabawanka ka ci gaba. Yau gashi na kawo inda na kai a matsayina na maraya. To wannan gwamnatin kuwa ainihin emphasis ɗinmu shine ya za mu yi mu gyara harkan ilimi wanda talaka zai samu har shi ma ya hau matakalin nan ya zama wani abu. Ko malam Nasiru da shi ma mahaifinsa ya rasu a maraya da maraci ya karatunsa, yau gashi shine gwamna. In kuwa makarantu ba su da inganci, to 'ya'yan manya ne kadai wanda suke zuwa private school su ne za su iya ci gaba
har ya kai ga cewa kaga yan talaka an yanke su kenan ba ka da ma opportunity din zama babba din. To kafin nan na gani a gurguje baka ganin shi gwamna ya mai da hankali kan karamar hukumar Kace saboda kai dan karamar hukumar Kace ne aka yi muku a dalilin ka, sauran kananan hukumomi da ba su da wani babban ko kuma mai kumban susa kusa da gwamna su suna nan azube ba a yi musu komai ba? Wato ba wai magana wai karamar hukumar Kace ne kawai ba, shi fa ayyukan wannan gwamnati duk wani sako kurdi da kabi na jihar Kaduna zaka ga ayyukan Malam Nasiru El-Rufai. Makarantu ne, primary school da secondary school ko ina, hatta birnin Gwari da duk rikicin rashin zaman lafiyar nan ka je ka ga inda abin da aka yi a birnin Gwari da primary schools ɗinsu da maganan primary health care centers na harkan lafiya. Kowane gunduma shine ward ko akwai asibiti ɗaya da aka gyara shi aka inganta shi, ma'aikatan ma kuma an ƙara. Yanzu kamar ni typical example general hospital na Kaciya, kafin gwamnatin nan ta zo nurses nawa ne a makaranta a asibitin, an ninka su kamar suna da kamar kusan su 3 yawan nurses da ke wurin, an ɗiba sabbin ma'aikata haka likitocin because ba wai kawai ka ce akwai asibitin ne ba, akwai ma'aikatan. To asibitoci kowane sako akwai, makarantu kowane sako an yi gyaran nan, kowane na gaya maka yanzu kamar daga nan zaka tafiya zuwa Abuja ko a hanya zaka daga ganin makarantu hagu da dama waɗanda ake gyarawa. To bari haka in kayi arewa ko ta wani fanni ka biyo a dai wannan gwamnatin namu wallahi sai san barka. Muna alfahari da ayyukan da muka yi. Da kuka yi. To jama'a masu kallon mu kada a nisa da akwatin talabijin, yanzu za mu dawo insha Allah mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum. Amin. Alaikum salam. Sanda zan mai gida. Lafiya na ga kai shiru? Wallahi na sayo muku wani CD ne amma na manta da shi. CD ne da ake koyi girke-girke da kuma na katun ɗin yara. Amma yanzu bari in sa Laziyo mai gyaran fulawa ya je Ka ga dakata. In dai dan wannan ne, Kausan TV ta hutar da kai domin akwai wani shahararren shiri da take mai suna Sirrin Gimbiya domin koya ma mata girke-girke iri daban-daban. To sai kuka mata sha. Daddy suna yin wasu yara har da katunwa da tatsuniya. duka Kausan TV. To ai shi kenan kin ga an hutashe da ni ma na zo nan. Tasha ta zamani muke kula da sauran. Lallai Kausan TV ita ce abokiyar hirata ni da iyali. Domin nishaɗin kowa. Ga masu buƙatar tallata hajarsu ko sanarwa ko kuma ɗaukar nauyin wani shiri a wannan tasha taku mai farin jini wato Kausan TV madubin zamani, muna maraba da ku a kowane lokaci akan farashi mai rahusa. Ku ci gaba da kallon tashar Kausan TV wato madubin zamani domin mun yi muku tanadin shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. To jama'a masu kallon mu barkamu da dawa bayan dan hutun gajeren lokaci da muka tafi kada ku manta muna tare da Murtala Muhammad Dabo, daya daga cikin jigajigan jagorori da ke mulkin jihar Kaduna kuma masu ruwa da tsaki akan harkar siyasa ta jihar Kaduna din. Ranka dade barka da zuwa. Barkamu ne. Kana magana kan kokarin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai ta yi musamman a ƙananan hukumomi, ba ma nan cikin garin Kaduna ba kawai, ta shiga ƙananan hukumomi daban-daban inda ka bada misalin Kace a matsayin gwaji cikin sauran ƙananan hukumomin da ya aiki. To amma duk da haka muna maganar kasuwanni, baka ce komai ba dangane da harkan kasuwanni. Kusan duk kasuwannin nan har yanzu ana fama ba a kammala gina su ba, kuma waɗanda suke cikin kasuwannin nan talakawa ne, kuma talakawan nan zaka ga akwai masu ɗan riga da suke sayarwa, kayan abinci da sauransu, su suka fi yawa a waɗannan kasuwannin. To an tada su gaba ɗaya, har yanzu ba su dawo sun ci gaba da inda suke ba. Duk inda kuma aka samu kasuwa har yanzu ba a daina fasa kasuwanni ba. Kamar misali karamar hukumar Kace da muke bada misali, ba a jima ba aka farfasa ta ita ma, wanda yake ba mu sani ba, gashi gwamnatin taku tana tafiya a nan, Allah ya sa ku dawo ko kuma ba ku dawo ba tabbas na cewa wanda ya hau zai ci gaba da aikin nan. Ba ka ganin wannan farfasa kasuwanni da ake yi kuma ba a kammala su zai kawo cikas dangane da harkokin mulkin musamman wannan jam'iyya ta APC? To
sai na dire akan maganar makarantu tukun. Za faɗa maka cewa mun kori malamai 23,000 wanda suke ba su jarabawansu ba. A lokacin muka ɗauki 25,000 da ɗaurin 2,000 a kai. Kuma ƙwararrun malamai. A yanzu in ka je wurin primary school ɗinmu ba ma masu digiri ba, wallahi a cikin malaman akwai masu masters. Ka ji na rantse maka. Saboda I was privileged na lokacin na office of the head of service. Ko ina finance ma za ka ga statistic data ɗin ainihin malaman. Saboda ƙwararru ne wanda shi kuma harka na ilimi dama lokaci ne sai an shekara 1, 2, 3, 4 zana za ka fara ganin tasirin abin. Yawwa. Maganan kuma kasuwanni da kake magana. Kamar ni ina cikin mai ba gwamnati shawara ne akan tattalin arzikin ƙasa. Kowa ya sani kankanan masu sana'a su ne ginshikin tattalin arzikin kowane wuri. Wato irin kamar small scale, medium and small scale entrepreneurs. Shi kan shi kasuwan ai dole komai sai da tsari, ba abin da baya son tsari. Wanda ya san kasuwan unguwar Rimi misali, ya je ya duba. Kowa ya sani kasuwa ne zaka zo ka ga rumfuna ne, wasu wani an buga kwano ne, wani an bingirarren ɗaki ne, duka dai coat and john aka jujjona, kai ta cuku-cuku kana shiga kafin ka je ka samu kai sayayya ka fito. Amma a yanzu hakan nan kasuwan an gama shi, a watan 9 nan za a buɗe shi. Ka je ka ga inda kasuwan nan ya zama. In kawai ka ɗauka maka hoton kasuwan yadda yake a da yadda yake a yanzu. Kuma the same 'yan kasuwan ne su ne za a ba su da daga yanin ɗan ƙanƙanin cubicle, yanzu za a baka shagonka da ka bari na da ya fi na yanzu ya fi na da girma. Kuma ba wai an ce wai ka biya ne cash down ba. 'Yan kasuwan an haɗa su, ma za mu haɗa su da banki wanda in baka da kuɗin da zaka biya zaka ɗauki bashi wanda kamar kuɗin da kake biya haya a da shi yanzu zaka dinga biyan banki shekaru 2, 3, 4 shagon ya zama naka. Ga wanda kuma suke da majari za su samu kuɗin ko da ma a ina ne su zo su biya. Da wasu ne yawanci inda abin yake a manyan ma'aikata ne ko manyan 'yan siyasa, ko inda nake nan a ce ai matana ita ce tana da shaguna 4, 5 a Abubakar Gumi market. Su 'yan kasuwan sai dai suna biyan haya ne a matana saboda ni ina advisor ko ina permanent secretary. Tana gidana amma tana da shaguna 4 ko 3 a cikin kasuwa. Su 'yan kasuwan sai dai suna biyan haya ne a wajenta. Amma mu a yanzu mun zo mun duba kowa wane ne ke shagon. Kai aka baka shagon. Kai da zaka kudin hayan da kake biya idan ka bada shekara 2, 3 shagon ya zama naka. So kaga ai shine adalci. Wanda suke 'yan kasuwan yanzu su ne za su zama su ne masu shagunan. Ba wasu shafafu da mai da ke gefe ɗaya can su ne ke da shagunan da ke kasuwa ba. Wannan kuma an yi replicating ɗinsu yanzu ka je kasuwan Sabon Gari na Zaria. Ka je ka gani in da ka sani ba ni mantawa muna ABU idan za mu wuce wurin wallahi kowa ina tsoron ma bin ta hanya saboda kawai cunkoso. Amma yanzu wurin nan abin alfahari ne, zuwan shugaban ƙasa buɗe kaddamar da ayyuka ai ya shiga kasuwan da motocin suka shiga cikin kasuwan aka je aka buɗe inda an tsara ko ina. To yanzu har makofi na phase 2 na kasuwan ma an gama shi yanzu, za su shiga phase 3 ne. Kasuwan ɗan magaji ka je ka ga halin da ke ciki. A nan Kaduna ba tsuwan da ba a yi ba akan kasuwan bacci. Komi lokaci da mun sani akwai matsi saboda 'yan kasuwan lokaci an ce su gusa, so akwai takura. Amma muna ba mutane haƙuri, komi lokaci ne, yanzu kowa ya gani ma idansa. Kasuwan bacci idan da kana da shaguna 100 ne yanzu akwai 300. Kaga an ƙara yawan shagunan kuma komi an yi shi da tsari da makewayi, komi da tsafta. Za ka zo da motanka kai parking ka shiga kai sayayyanka. So in ma cinikin ne yanzu za su fi samun ciniki saboda mutane wanda ba sa son zuwa kasuwa yanzu saboda sun san za ka zo za ka inda parking motanka. Haka kasuwan Angwari ka je ka duba ka gani. Ka je Barnawa ka ga kasuwan sayar da ke ciki a yanzu.
akwai matsi tabbas wanda kana wuri aka a ce maka ka gusa ya zama kana takure ka raba a wani wuri ne, amma lokaci ne wanda ke na ɗan lokaci ne, in aka gama kowa zai zo ya yaba. Da 'yan kasuwa yanzu sun fara gani kansa yanayin kokarin da shi mai girma gwamnati. So a yanzu dinnan watan 9 za mu yi card invest, an mai da shi watan 10. Yawancin kasuwannin da yawan da za mu buɗe su a riga an kammala aiki. An kammala wasu kuma suna 70% 80% da yawa da wasu an gama, kuma wasu wanda yanzu kamar kace da kake magana sati na 2 kenan aka kauda su. Ni dama ina ta kishin duk wannan gyaran kasuwannin da ake yi, ni na ƙauye na ba a yi ba. Abin yi min daɗi da na ji cewa an je ana rusa kasuwan nan, mu ma za a inganta mana kasuwan mu. Masu harkar neman citta kamar yadda nake cewa ni na ji daɗin rusa kasuwan kace da aka yi. Za a mana ingantaccen kasuwa, shaguna masu kyau da warehouses wanda masu harka zuwa daga ko ina Kano ne ina ne masu zuwa su sai citta za su zo su samu kasuwa ingantacce. So kamar yadda nake faɗa cewa yanzu in aka Allah ya taimaka mana aka gina kasuwan, masu zuwa harkan citta kowa ya sani a ƙasar nan Kacen is the home of ginger, nan ne ainihin tushen citta a ƙasar nan baki ɗaya. So mutane za su je su samu kasuwansu ingantacce, sauran 'yan kasuwa masu sauran harkoki ya kasance akwai shaguna wadatattu, komi na tsari, ko wuri mai tsafta, komi zaka je da makewayi da komi, shine duk duniya an ci gaba. So zaka ga mutane ba sa son a ce an rusa na daɗin, to kuma in ba a kafin ka gyara dole dama sai ka waɗannan rushe-rushen. To kamar mun dawo kan magana harkar ilimi, yadda kokari da shi mai girma gwamna ya yi wajen tabbatar da ɗan talaka ya samu karatu, musamman a matakin sakandare ko kuma a matakin firamare. To amma dangane da jami'a akwai mun lura da an ninka kuɗin makaranta wasu wuraren har wajen su 3, wanda yake ɗan talaka ba zai iya biyan waɗannan kuɗin don saboda ya karatu a jihar shi ba. Baka ganin wannan koma baya ne ta fuskan ilimi, musamman ga karatun da ya wuce matakin sakandare? To wato duk duniya dama ilimi a the basic level, wato kaman shekaru 12 na farko, kaman a jihar Kaduna yanzu shine kyauta ne, tun daga primary 1 zuwa 6 da secondary 1 zuwa 6 duk makarantun gwamnati kyauta ne. In kuma za ka ci gaba bayan secondary, to daga nan ne za ka je ko jami'a ne ko polytechnics ko college of education, ko kuma wasu za su iya zuwa su makarantu na irin sana'o'i da yawa, artisans, ka samu sana'an hannu wanda za ka iya rike kanka da akai. Shi kanshi maganan makarantun jami'a nan ga koko kudaden makarantun jami'a, gaskiyan magana shine ana so a samu ilimi ne mai inganci. Makarantun nan kuma a yawa da muke da shi yanzu, da can gwamnatocin baya an yi saboda ba yawa, za ka ga in ka shiga jami'a ne duka mutum nawa ne. So a wannan lokacin kudin za ka iya yin waɗannan abubuwan a ba, ko a lokacin ai gwamnatin ne take biya, ko ko iyayen yara suna ba da wasu fees da ake badawa. 'Ya'yan talakawa su ne ake ba su kaman subsidy ake biya musu. A yanzu wato akwai lokacin da muka diddiga muka ga cewa kaman a jami'ar jihar Kaduna kudin da suke karɓa gaba ɗaya a shekara baya biyan albashin malamai na wata ɗaya. Ina permanent secretary Ministry of Finance, da vice chancellor ya zama Kaduna kashi. To duk jami'o'i a duniya suna gogayya ne da juna akan inganci. Za a kawo laboratories, za a yi maganan chemical, za a yi maganan azuzuwa, za a yi maganan duka. Kana bukatan kuɗi da kai duk waɗannan abubuwan. Gwamnati tana kashe kuɗaɗe maƙudai. Ga to ai me zai hana, ai duk duniya in kana so makarantu ya kasance ci gaba da inganci sai an sa kuɗin makaranta a dai jami'o'i da sauran manyan makarantu. Waɗanda iyayensu za su iya biya su biya, waɗanda ba su da ƙarfi inda gwamnati za ta shigo kenan ta ba su tallafi na scholarship. Kafin gwamnatin nan ta zo ban san scholarship ko 15,000 ne ake ba yara. Amma da gwamnatin nan ta zo
da muka yi reviewing malam ya ce ba zai yiwu ba mai na 15,000 zai maɗan yaro a makaranta. Da aka yi reviewing yara kowa ya sani celebrating suka yi ta da suka fara kamar a mafarki. Kana zaune sai ka ga alert 109 an ba ɗalibi. 109 lokacin na jin mun kashe wajen 800 million between 2017 zuwa 2018 ne ko ba zan iya tuna tsakanin da aka lokacin da aka fara sabon abin nan din ba. Da muka ga haka sai muka ce to amma ba ce a zauna a reviewing abin nan da a dinga ba su kuɗi a hannunsu yanzu in aka sa kuɗin makarantar ai sai a biya kuɗaɗen a makarantun. A yanzu a jihar Kaduna akwai social register wato kamar register ne na duba talakawa wanda suke ba su da ƙarfi. Yes, da aka ƙara kuɗin na mutane suna ta ihu cewa ba za su iya ba kaza wata 1.5 da zai wuce wajen miliyan 500 ko da 80 ne kusan 600 aka yi approving aka ba da kuɗin wanda menene scholarship ne kala 3 akwai merit based na irin yara masu kwakwalwa irin fitattu din nan in kana da irin wannan top notch nan gwamnati za ta ɗauki nauyinka har ka gama ka kammala. Sai kuma 'ya'yan talakawa wanda iyayensu ba su da ƙarfin biya shine need based. A shi din a yanzu ai har an na government house da vice chancellor na Kaduna State University da provost na College of Education Kafancan da shi provost ne ko na rector na Kaduna State Polytechnic sun zo ina jin Kaduna State University wajen miliyan 300 ne ko miliyan 200 da wani abu ne wanda aka biya na duk ɗaliban 'ya'yan talakawa saboda akwai social register wanda a ciki zaka gane gari ƙauye duk muna da wannan record din. Ba ma wai ana biya maka na shekara 1 ne ba za a duba ne a ga tuition ɗinka har zuwa graduation nawa ne abin da ya rage sai a biya maka har zuwa graduation ɗinka. Kaga yayanka sai dai bisa baka ɗan na shan ruwa ko na abin nan wanda za ka zama gwamnati ta biya abun a hankali wato niyya ne kyakkyawa kuma wallahi mutane za su zo su gani. Bai aka ba College of Education ko miliyan 40 da wani abu ne shi ma State Poly kowanne ana da sunan yanzu abin da muka yi shine waɗannan jami'o'in a makarantun kamar mun fara da na jihar Kaduna tukunna a har da na other schools na waje duk an hada to za a kawo dedicated account da zamu dinga gwamnati za ta biya ne direct kai tsaye wanda za a zo ko reconciliation za a ce wannan ɗalibin ga nan ban shi kaza gashi an biya kuɗin shi a lokaci kaza tun daga farko har zuwa ƙarshe har ya gama makaranta an biya. Waɗanda kuma suke da hali dole ne a biya domin in ba a biya kuɗin makaranta ba za a samu ingancin ilimin ba don abubuwan da ake bukata a makarantun yanzu wannan rikicin da ake ta yi na asu malaman jami'a suna ce ba a kaza ba sai an yi musu saboda abun ne gwamnati ba ta da karfin da za ta iya providing duk waɗannan abubuwan a makarantu. To amma kaga idan iyaye za su biya wani abu da yake mai munzalin da zai iya sa a iya ranin makarantun nan da quality da komi shine ingancin. To a hakan shine kawai mafita. To dangane da maganan karatu da kuma kokarin da gwamnati ta yi na tallafa ma 'ya'yan talakawa akwai maganar tallafi da talakawa kowane lokaci suke magana ta harkar noma wanda shi talaka ya fi mai da hankali akan noma ne kuma ana ta maganar noma dinnan amma talaka har yanzu tun daga hawan shi mai girma gwamna har zuwa yau dinnan kukan talaka bai canja ba. Za magana abin da za su ci magana abin da za su sha da kuma wahalhalun da ake ciki. To gashi mun ga haddala an yi a Kaduna wanda yake an tara shinkafa masara ce ga ta nan ta kai ta koma amma har yanzu kuka da ake shin sakon ne bai zuwa wajen talaka inda bai je ba za a zo a yi dalan ai menene shi magana gaskiya ɗaya take gwamnati ta zo ta ba da bashi na kayan gonan a'a taki ne za a baka kuɗi ka sa taki ko a baka seeds in ka gama lokacin da aka yi girbi
kowane buhu ɗaya za ka kawo buhu kaza shi yasa aka yi an yi dalan shinkafa a Abuja, an yi dalan masara a nan. Kuma manoma wanda suka yi duk inda ba su samu inda ba su benefit ba za su kawo kyauta ba. Central Bank babban bankin Najeriya su suka fito bankin collection din gaba ɗaya. Kuma ko a jiha ma yanzu akwai appeals wannan ban san wannan fasarar da zai maka ba su ma duk akan harkan ayyukan noman ne. Tallafi ne ake ba masu harkan noman citta, masu harkan noman ba san ko da masara ba. Na san dai 3 crops ne. Yanzu ne aka fara implementation din. Yanzu aka fara. An fara implementation din. An fara zantarwa. An fara zantarwa. Da na san ma unfortunately da na san zaka yi wannan tambayar da na zo da data din. Din yanzu an fara kakas kuma shi al'amarin talaka ai hanyoyi da yawa ake taimaka ma talakawa. Kuma abin da zan ce shine ni ina alfahari a kasancewa na wannan gwamnati tun daga tarayya har zuwa jiha. Tun da aka kafa ƙasar nan ba a taɓa yin gwamnatin da ta dubi talaka irin wannan ba. Me dalili? Ta fuskantar tallafi daban-daban. Baran kaga akwai ta maganan ko man biciyar da yara da ake a makaranta wanda yake yana sa yaran suna kokari su je makarantar saboda ma ko don abincin. So yana encourage din su je ai karatun da su. Wani a gidansu saboda talauci baya samun irin wannan abincin da ake renawa. So sai ga cewa suna sauri ba sa irin kin zuwa makaranta akan wannan abin nan. Kuma mata da yawa a ƙauyukanmu sun samu sana'a ta wajen wannan ciyar da ɗalibai ɗin. Kaga ai talaka ake taimaka mawa. ƴaƴan talaka ne suke zuwa waɗannan makarantun. Sannan akwai maganan yan power wanda yara sun gama makaranta sai ka gama jami'a ka shekara 5 baka da aikin da zaka samu 10,000. Gwamnatin tarayya ta zo da issue ɗin yan power ɗin nan, za a baka ko koyarwa ne ko aikin agriculture ne 30,000 at least zai baka wannan ɗan koba din shekara 2 har sai in ka samu wani aiki wanda yafi wannan. Kaga duk wannan ana taimaka ma ayyan talakawa ne. Sai na wayi gari akwai lokacin da naje ka ce ana biyan wannan conditional cash transfer din nan. Wallahi sai ka fidda hawaye in kaga inda talakawa sun zo daga ƙauyuka a secretariat akan hada wata 2 ne sai ga an zo ana ba su 10,000. Wasu tsofaffi ne sun tsufa ba su da 'ya'ya masu ƙarfi ba mai taimaka musu, abinci da za su ci ma suna struggling ne. Gwamnati tarayya za a zo ka bi layi kowa da kati, wasu kuma mata ne masu sana'a, wasu ba su da sana'a. Kowane wata a baki 5,000, a wata 2 an baki 10,000. In ka gani kai ka san 5,000 a hannun mace mai tattali. Wannan abu ya taimaka ma talaka sosai. Gwamnatocin baya an yi ta maganar shawafi sai dai a faifa ka gani in ba ko wani jam'iyya ne ko mene wanda kalilan ne. Amma wannan ko ina da social register din nan wasu suna zaune kawai sai dai kawai suka ga 20,000 an turo musu dan ta da koma shine kuma wannan abin ba ƙarya a ciki. Kowane ƙauye ka je ka bincika ka gani tun da ake gwamnati a Najeriya nan ba a taɓa yin gwamnati irin na Janar Buhari wanda take kallon talaka direct. Amma saboda rashin adalci sai mutane su dinga cewa me aka yi wa mutane da an taɓa yin wannan. Ba ƙarya nake ba, ka je ka bincika. Ni na sani a garinmu, na sani gashi nan. To yanzu kamar misali kace din da muke magana, kace na ɗaya daga cikin manya-manyan wurare da ake samun ƙarancin tsaro wanda yake koda mutum zai tafi Abuja ne in ya fita daga yankin kace din kusan kamar ya tsira kenan za mu ce. Me gwamnatin ku ke yi don ganin cewa ta gyara harkan tsaron nan tunda har yanzu a rikice yake? Harkan tsaro gaskiya akwai matsaloli sosai saboda ishu na su kidnapping din nan da wannan banditry. Mutane su zo gari haka kawai su dinga kashe mutane babu gaira babu dalilin. Suna ji da talaucinsu an zo haka kawai wanda ya zo da bindiga kawai ya harbi talaka ya kona mishi gida. Ka rasa meye dalili, meye ribansu. To amma muna ta kira ga gwamnatin tarayya kowane lokaci ana ta tsari, amma a cikin kwanakin nan kowa ya sani cewa an samu sauƙin wannan abu kuma an fara samu ana bi camp ɗinsu. Ana jirgi daga sama yana musu barin wuta kuma su da sojojin ƙasar suna bi
aikin da yawa, amma dai ko yau din nan ina jin naji bayani an je wani wuri a jihar Zamfara an yi musu wannan abin nan irin camp din waɗannan mugayen mutanen. Addu'a muke yi gwamnati kamar yadda yanzu aka mike ana wannan abun, Allah ya ba jami'an tsaron nan nasara mu samu a kawo da waɗannan mugaye. To me za ka faɗi dangane da su? Kuma gwamnatin ai menene za a ce ko gwamnati ba ta komi? Gwamnatin nan da sojojin arsashin ma kanshi kamar kirga musu ake yi. Amma yanzu kayan aiki dai kan sojojin nan ba za su yi kuka ba. An kawo musu kayan aiki, kayan yaƙi iri-iri. Na sojojin sama jirage ga su nan helicopters ne, su wani Super Tucano, su wane ne, duk ga su nan. Kowa ya sani da arewa ta gabas ne ko gabas north east, kowa ya sani da Borno, Yobe, Adamawa irin tashin hankalin da suke ciki. Amma yanzu saboda nasara da aka samu rayuwa ya koma normal, shi da suka dawo nan kuma da wannan banditry din da kidnapping. To su ma din insha Allah zai karya mana su. Yanzu an duka a kansu. A iya cewa yarfin siyasa ne na sauran yan adawa da suke cewa tun daga matsalar da aka samu na jirgin kasa shi mai girma gwamna yayi baya dangane da harkan tsaro. Ai dama can menene baya? Ai kai kana jiha, kana da iyakanka. Ba shi yake controlling sojoji ba. Ba shi yake controlling yan sanda ba. Amma a kullum muna ba su tallafi na taimaka musu don su ayyukan da ya kamata su yi, kuma yanzu ana kan aikin. Ana magana wai jihar baya ne ba. Ai yanzu ana nan ana confronting ɗinsu. Ko a nan cikin an je an camp ɗinsu an karkashe su. Har bukokinsu an nuna wasu ana circulating sojoji sun je suna kokonawa. To da yake wuraren da yawa lokaci ne zai ɗauki lokaci, mu dai addu'a mu taya shugabannin jami'an tsaron nan da addu'a don Allah ya ba su nasara su samu su wargaza mana da waɗannan mugayen mutane. In kuma masu rabo ne Allah ya sa su tuba su bar wannan hanya. To da irin wannan ayyuka da kuka yi a ƙasa, kana gani za ku iya sake kafa gwamnati a jihar Kaduna? Insha Allah, ai shi siyasa kowa ya zo zai iya faɗan ya samu fili zai ce ba a yi taɓa kaza ba a yi kaza ba. Wani ma zai ce maka Kaduna me ake yi, amma ko makaho ne yake jihar Kaduna ko yake garin Kaduna yana hawa moto yana tafiya da zan zo nan gaban ofis nan naku gashi nan. Ai Sultan Road muke. Sultan Road a shekara ɗaya baya da ya hanyar nan yake ga Isa Kaita. Ka miƙe nan tsakanin Kabala zuwa Barnawa, wannan sabon gadon da ake an kusan kammala shi kwanan nan za a buɗe shi. Barnawa ne, a'a gadon Kawo ne, ko ina. So me abin da yasa nake ce maka ni ba na jin koɗar bari a kaɗa ƙararrawan siyasan. Ai abu ne ka faɗi naka in faɗi nawa. Gwamnatin PDP ta shekara 16 a jihar Kaduna tana mulki. Sai a jero me suka yi, mu kuma a shekara 8 za mu nuna me muka yi. Ko makaho ya sani. Babu magana, ai gaskiya ne kawai, gaskiya da gaskiya. Me kuka yi? A yi duba record, kuma gashi nan a ƙasa. Ai shi talakan za mu tana mishi da nan me yake wurin nan, yanzu ko me yake wurin. Da me ake maka yanzu me kake. A sa'uwan nuna ta nuna. Yawwa shi ne. So ba mu da ko shakka za a fito ne a baje a faifai. So ai mutane da yawa wanda suke ba 'yan jihar Kaduna ba suna envying mutanen jihar Kaduna ce su da ana aron gwamna wallahi ko na wata 6 ne a ba su malam. Ba ƙarya, duk inda kaje zaka ji ana ce ai Kaduna ai kukan kun dace da abin kenan, da mu muke wannan kukan yanzu kuma mu ake sha'awa. To amma ka san harka na siyasa ko me kai idan ka samu dan adawa zai ce ai baka komai ba. Su faɗi nasu in aka buɗe taskan aka kada ƙararrawan a zo a gwada. To jama'a insha Allah muna da abubuwan da har sai mun gaji da kirgawa.
to Allah ya kai mu ina gani insha Allah muna da nasara to shikenan to jama'a ina gani duka nan zamu dakata sai kuma mako bai zuwa idan Allah ya kai mu tare da wani malami a madadin shi Murtala Muhammad Dabo ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah ya sa damu da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh